والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يومنا 28 ga watan Muharram hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443 wanda ya daidai da 6 ga watan tara miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu dai muna cikin muqaddima ta wannan littafi nuniya wanda yau za mu yi tarjamatul allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Aka ce akwai rakamcan ƙasa aka ce unzur muqaddamat ahkamil Qur'an ahkam min al-Qur'an al-Karim li fadilati Sheikh al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala طبعة دار الوطن للنشر الطبعة الأولى سنة 1428 zuwa 2000 wanda daidai da abin nan ba 2007 kenan idan mutum yana son cikakken tarihin sai ya duba cikin wannan littafin nashi an yi bayani cikakke game da shi amma nan takaitaccen abin da aka kawo shine za mu kalli waɗannan nasabuhu wa mauliduhu wato nasaban shi da kuma lokacin da aka haife shi. Akan faɗi waɗannan ne abubuwan saboda fa'ida, saboda ka rika gane ma da wa kake magana, kuma in an ce wane ne ya ce ka gane wane ne wanen nan za a san cewa lalle waɗannan zaɓaɓɓu ne daga cikin bayin Allah tabaraka wa ta'ala waɗanda Allah ya zaɓo shi don su yi ma wannan addini wato aiki. Wa huwa sahibul fadila ash-shaykhul alim, wannan duk darajar shi ce da Allah ya bashi. A sahibul fadila ash-shaykhul alimul muhaqqiq, wanda ya samu irin waɗannan matsayin to matsayi ne irin wanda shi ne ƙarshe, alfaqihu kuma almufassiru duka waɗannan, sannan ga babban alwari'u az-zahid, an hada duka. Da yawa wasu sukan ɗauka wara da zuhud abu ɗaya ne, ba abu ɗaya ba ne. Za a iya samun mutum yana da wara amma kuma ba dole zama zahid ba, to saboda haka sifa ce biyu. Wasu malaman can baya in ba ku manta ba da muka karanta sun kwatanta su guda kamar misali zan bada, kamar yanzu misali wanda za a zauna da shi sai a yi magana a ce to yaya muka ji da ruwa, alaman fa bazara ta fara matsowa dai in ka ji iskan nan yanzu kamar an fara iskan bazara, kai wannan irin maganganun kuka gama kun yi da wani ba ku yi da kowa ba ko? To mai wara yana yake tsayawa, duk maganan da za a yi ba zai yadda wani ya shigo ciki ko su taɓa mutuncin wani ko su yi maganan wani ba. Ina fata an gane. To amma shi zahid shi ya wuce nan, shi kuma sai ya kalli waɗannan abin da suka faɗi duka ya ce to akwai lada a ciki, an samu lada, in ba a samu lada ba shi ba zai ba ma wannan ɗin ma ba zai ba. Kun gane? Shi sai ya auna a ce mai to ai ba mai laifi ba, sai ya ce to ko ba mai laifi ba me yasa za mu ɓata lokacinmu a banza mu yi maganan da kuma mu samu lada ba, bayan ko yanzu da ba wannan muka yi ba, muka yi tasbihi ko muka yi wani abu mun samu lada. Kun gane? Kaga ba abu bane na dole, amma su sun kai wancan matsayi. Kamar yadda muka yi maganan Dawudu Ta'i, aka ce shi wajen cin abinci ma yana ci saboda da shi ake rayuwa, amma in zai ci abinci sai ya auna cewa in ci zai yi sai ya ci minti 20 misali yana ci, saboda sai ya tauna sai watakila da nama da wani dan abun nan ko sai aka ce shi daga nan sai daina ci kwata-kwata, ya ce shi sha zai rika yi, don haka duk abu sai dai ya sha. Sai aka ce sai ya rika cin wani abu da ake ce ma alfatate, na ce watakila shi ne ma ya sa zazzaga tun da malamai ne asalinsu suka ɗauko alfatate suka ce fate-fate ko alfatate, kuma shi ma sai aka ce da tsaki ake yin shi, ana yin shi ne da garin alkama da ɗan wani abun nan a zuba haka, sai mutum ya rika kurba kawai ya rika surba ta yadda ba sai ya rika tattaunawa ba, kawai da ya kurba kawai da dan ya gama. Kaga ko zazzau da malamai ne abin nan sosai, malamai gidan karatu ne sosai, kowa ya san wannan. To kaga tun da aka ce alfatate kaga sai fate-fate kawai shikenan.
to shi abin da yake sha kenan. Saboda ya ce sai saboda haka in zai yi yanzu wajen ci ya ci minti 20 yanzu da zai sha to minti 10 ya ishe shi, to sauran minti 10 nan sai ya cinye su ya karanta Qur'ani. Zai iya karanta aya 50 ta Qur'ani. To aya 50 ka karanta su cikin minti 10 aka duba ma abinda za ka samu ranar lahira, malam sai ka gwammace da awa 1 ka ci. In ka ci awa 1 sai ka gwammace da 10 ka ci ma. To kuma karatunmu na ran nan kenan cewa in ka kai wani lokaci na shekaru sai ka auna yanzu shekarar ka nawa ka ci, zai yiwu ka maimaita ko rabi za ka samu ko kwata za ka samu watakila. Sai ka rika ma'auni da 60 au 70 kaga kai nawa ka ci yanzu a cikin 60 au 70. Kaddara 60 za ka yi nawa ka ci yanzu, kaddara za ka samu 70 nawa ka ci a cikin saura nawa a cikin 70. Za ka maimaita ko rabi za ka ƙara samu ko abin nan ne. To daga nan da maimakon kana kallon an ce duk wata awa ɗaya kakka bari ta wuce a banza, to yanzu sai ka koma dullun fashinka kakka bari ya wuce a banza. Shine karatunmu na ranar juma'a da asuba ko shine. To sai ka koma sai ka auna, to duk wata awa da kake kallo awa kake kallo, to yanzu sai ka koma lumfashi kake kallo. Gwargwadon yanda ka matse da 60 din ko 70 gwargwadon yanda kai kuma zaka ƙara himma aliya akan cewa to da awa ɗaya kake kallo kakka bari ta wuce a banza, to yanzu sai ka koma kana kallon lumfashinka ne, seconds ne baka so su wuce a banza. kun dan gane? Idan mutum yana da waɗannan abubuwan to duniya za ta zama mashi da sauƙi, kuma zai zauna cikin mutane da sauƙi, ba zai ko rika fushi ba ma, saboda duk abin da za a yi sai ya tuno ya taba ganin irin shi ko an taba mai irin shi. Sannan kuma ya ƙara tunowa ita dai wannan gidan kowa baƙo ne, radda ka tafi sai dai a nemi abin a ɗora kan wani wuri, ba shi kenan ba. Jiya wani ɗan uwa ya turo min karatu na Sheikh Malam Jafar, Allah ji kansa. Irin wannan abin shi ke kaɗai ke ba da wannan. Ya ce wani malamin su lokacin suna makaranta, idan za a dawo hutu sai ya zo ya raba maku littattafai ya ce ku tafi da su ƙasa ku raba. In ƙur'ani ne gwargwadon yadda za ka iya ɗauka, za ka iya ɗaukan katan 50 katan 40 ko katan nawa kake iya ɗauka, zai baka katan ɗin nan ya ce ka tafi da su, in ka je ƙasa ku raba ma mutane. Yana yin haka na ran nan sai wasu suka zo suka ɗauko tsegumi suka gaya masa, suka ce malam ƙur'anin nan da kake ba wasu ɗalibai a ƙasa kaza kaza, ya faɗi har da ƙasashe amma ba fa'ida mu yanke shi kawai. Suka faɗi ƙasashen suka ce 'yan ƙasa kaza 'yan ƙasa kaza 'yan ƙasa kaza, in ka ba su ƙur'ani in sun je garinsu ba rabawa suke kyauta ba, saidawa suke. Sai ce to, ya ce in sun saida ma waɗanda suke saida ma wasu mi suke da shi, suna zuwa ne su zuba a masai in sun saya? Suka ce a waɗanda suke saida ma karantawa suke. Sai ce alhamdulillah an samu fa'ida biyu. Kaji Malam Sani? Sai ce alhamdulillah an samu fa'ida biyu. Kaga waɗannan sun kai ƙur'ani, waɗannan sun saya sun karanta, wancan sun karanta ƙur'ani sun samu lada, su kuma waɗannan su ma sun samu kuɗi sun ci abinci. Ka gani yanzu na samu fa'ida biyu kenan. Ga wannan sun karatu, ga wannan sun ci abinci su kuma. Malam Sani? To barakallahu fi, shikenan ka ma gane. To ba abin da zai bani wannan sai wanka ka zuciya. Sai ce alhamdulillah kenan yanzu ma an samu amfani biyu. Waɗancan sun samu ƙur'ani suna karanta, waɗannan kuma sun sai da ƙur'anin sun samu kuɗi, su kuma sun ci gaba da cin abinci. To ya ka gani? Ya ce kaga an samu amfani biyu kenan. To almajiransa ne fa, shi soke su tozarta, kuma waɗannan in akwai kuɗin ma zai ɗau kuɗin, in wannan katan ɗin da ya ba su na ƙur'ani, wallahi na tabbatar maku in kuɗi ne zai ba su wannan katan ɗin su tafi da shi su je don kasu tozarta. To mu ya ka gan mu kawai a tsaya nan Malam Sani ko? To kullum kai za ka rika auna kanka kaga kai wai zuciyarka ya ta zama, sannan kuma ka ƙara kallon wasu, kai kama ji da kanka kawai ka ji kai ya zuciyarka ta koma, shin zuciyarka ta zama wankakka? Ku diba wannan na gaya muku nan Malam Adam tun da bayyana mu ba da misali da shi. Wani gida fa ya je, da ya shiga gidan sun san yana shiri da mai gidan, bai ba shi komi ba, sun daɗe ne yana karantar da ɗalibai ‘ya'yansa, kuma ma an yi watanni bai ma gan shi ba, balle ma ya ba shi ma shi hakkin shi ma da ke, kuma dama duk wanda ya koyar gidan masu kuɗin na ya san halinsu. In dai kana koyar masu da ‘ya'ya to za ka ga isa nan shi
shi nashi da aka yi mai ma to Allah ya sa yana da zuciya shi ma koyarwa yake a gida yana karantarwa shi ke karantar da yaran aka gan shi a hanya zai je gidan direba ya tsaya zai ɗauka yaran suka ce ka a ɗauko su kai shiga masu mota gashi nan zane wallahi ina ga muku malam sani na gidan zai je ya koyar da yaran su kuma su yake koyarwa aka gan shi a hanya yana takawa zai nufi gidan direba ya yi parking ya ɗauko malam yaran nan suka ce ka su bari kai ya bari malam ya shiga masu mota ka gaya man wannan tsinannen yaron iya girma yadda zai shi da malamin to aka ya ce ka a ɗauko masu malam ya shiga masu mota ai ga yanan zanne shi yasa shi ya bari in ga mutum ya daidai wani abu kakka so ka ji yasa cewa ya yi yaron sai da ya shiga direban ne ya ce aka bar shi kuma to in aka ɗauko shi yanzu da a ce sun san in direban nan ya ɗauko shi ko sun je sun faɗi ma iyayen za su ce da ku dan uban kuma lantin za ku ce ka a ɗauko misali sun ƙara gobe to amma direban ya san in ya ɗauko shi suka gaya ma iyayen to shi ma direban zai sani da ya ɗauko shi saboda haka aka wuce shi su tafi gida kuma su jira shi ya iso su masu karatu ya ma yi ƙoƙari da ya ƙarasa gidan don in ni ne ni daga nan dawowa zan ba zan ma ƙarasa gidan ba ma masu gidansu to haka fa muka dauki addini haka muka dauki masu addini ka gaya mai yadda za a yi abin nan ba wata rana za ku ga wani karatun ana bada shi ne za ku ga kawai malam yadda muke malam sai dai hankali jiya na kai ma wani ziyara muna magana nan sai da kaga subulu nan sai nake ce mai kai duk da kuke gani ina masu subulu yan nan wani abin nan wato abin da ya gani a nan garin ya isa musun darasi na babban mamaki na je wurin wani malami muna magana da shi jiya sai muka tuna da wani malami sai ya ce Allah ya ji kanshi Allah ya ji kanshi ya ce har na tuna da wata kalma da yake faɗi sai na ce mashi menene yake faɗi ya ce ka dai san shi dattijo ne mutumin kirki na ce alhamdulillah Allah ya ji kanshi Allah ya gafarta masa sai ya ce shi ya tuna ne da kalman da yake faɗi in an zo wurin shi wani lokaci aka faɗi littafi kaza maganan subulu ne ta zo wurin sai ya ce subulu ladan ce subulu ladan kana so ka gaishe ka zo marka subulu ladan sai ya ce ya tuna da wancan limami malami ne ban son ba za a faɗi suna ba sai ya ce in aka zo kawai lokaci subulu ya zagaya wata rana ka zo aka tambaya ka ce malam kana da littafi kaza sai ya ce littafi ya faɗa masai aka kasa gane me yake nufin ya ce littafi ya faɗa masai ran da aka tambaya aka ce malam wai me kake nufi ka ce littafi ya faɗa ba sai ya ce to na sai da shi na sai abinci mata sun matsa ma a cikin gida na sai da shi na sai abinci da na gaya masu na ce to jiya na je wajen wani kaji abin da ya ce kai kana kai littafi ba sai ya ce to ai laifin ku ne ya ce baban kuma wali ya faɗi wani ya ce shi matso su yake ya zo masallacin juma'a sai ya matso su a nan sai ya ɗauko su kamar za a karanta da ya zo ya gaba da subulu sai ya subulu haka da ya yi ba subulu haka sai ya haka shi kuma subulu ya yi haka sai ya haka sai haka zai tafi ya fito ya ce ban matsa ban suka yi a gida da zo da su da ɗauko da ce da zo sai abinci ya kwaso littafi ya je ya kai wa mutane to ko da haka nan ai kaga ba shi da ya sayo littafin aka zo aka saya a karanta ai shi kenan ko akwai daga cikin magabata wanda ya rubuta littafi da hannunsa sai aka zo da daddare wata ran aka je yana kuka ya ce kai yanzu in ban da kukan yara da kukan mata ya za a yi in rubuta littafi da irin wannan fa'idoji gwalagwalai a ciki sannan in sai da shi a bani kuɗi ya ce Allah ka raba mu da masifar abinda zai kai ga malami ya sai da littafin shi sai wani ya ji ya ce yanzu haka aka yi malam da ya zo ya bashi sai da ya ji nawa aka sai da littafin nan sai na ya linka kuɗin littafin wajen so uku ya ce komin abin shi bai iya kashe kuɗin nan kafin ya mutu ya ce a da mai da littafin shi a mai da masu kuɗinsu to masu wara sukan tsare duk wani abu da za ka yi tunanin a tsare wani ma sai dai ya mutu ba a gano ba saboda wara da zuhudinsa to nan shine bambancin waɗannan kaga yanzu misali wancan da aka bayar wani zai ƙara zuwa wurin shi ƙara mai wata magana da aka zo aka ce mai to malam littafi sun ya ce to an samu fa'ida biyu ma yanzu ga wancan ga wannan to misalin wara'u kenan don haka kada mu riƙa ganin kalmar muna ganin ta in an ba malami kai tsammanin
ta wasa ce ta abun nan ba. Tun daga ibnul qayyim za ku kalla, ka kalli irin shaharar da ibnul qayyim ya a duniya. Aka haihu a gidansa, mun yi maganar nan kwanaki, abu biyu ne yake cewa bai manta su na fa'idar da ta sa ya rubuta wasu littafi guda biyu. Na farko shine wancan littafin nashi Miftahu Darus Sa'ada, ya ce wannan littafi yana jinjina baiwar da Allah ya bashi rubuta ta, domin lokacin da yake rubuta shi yana cikin masallacin harami, ya je aikin Makka, yana zaune Allah ya buɗa masa wani irin haske na buɗewa na zuciya, ya samu ya rubuta wannan littafin. Saboda haka ba zai mance wannan baiwa da Allah ya masa ba a wannan lokaci, ya rubuta wannan littafin. Kuma da za ka ɗauki littafin ka karanta, sai ka ga wata mas'alan da a ƙwaƙwalwarka ma tun da kake baka taɓa tunaninta ba, kuma ya yi tunaninta ya kawo ta a cikin littafin. Yana nan ciki, ka duba ka gani, za ka ga abin mamaki cikin wannan littafin. Ka ga dama sunan shi ma Miftahu Darus Sa'ada. Saboda haka ɗaya kenan. Na biyu, ya ce littafinsa da ya rubuta Tuhfatul Maudud, ya ce ya rubuta littafin nan ne a lokacin da Allah ya azurta su da ɗa a gidansu, ɗan shi sai matar shi ta haihu, shi kuma abu babu, kuma ba zai zo ya ce wa mutane babu ba, sai kira ɗan ya ce an mana abin arziki gidan nan tun da Allah ya ƙaddara an mana haihuwa, muna gode ma Allah. Ya ce to amma ba ni da abin da zan baka, amma ta dalilin ka yanzu zan rubuta littafi guda in ma kyauta akan wannan dalilin haihuwan nan, zan ma kyautar littafi. Sai ya rubuta wannan Tuhfatul Maududi ya bashi, ya ce shi ne kyauta ta an mana haihuwa a gidanmu. Kun gane? To ya ka gani yanzu littafin nan yanzu da aka zo, ka kaddara lokacin miliyan yake da ita ya ba ɗan, da ɗan bai kashe ta ba, amma yanzu littafin nan da aka bashi ba gashi har ya zo wurinmu ba na? To ka gani, to ai dama saboda haka aka yi shi. Ya ce malamai na cewa babu wani littafi da ya magana akan haihuwa akan wani littafin. Mata za mu karanta ma tunda su ne iyayenmu na haihuwan, su za mu karanta wula da wuri, su za mu zo mu karanta ba su, kawai rana za mu samu je mu sa ba su shi. Yana nan na ɗauko shi har ya zo kusa, ya matso daga duniyan kabot ya dawo duniyar kujera. Ai duk wanda ya zo kan kujera to ya kusa zuwa wuri da, idan ya ɗauko shi har nan nemo shi da dawo da shi kan kujera, to shi kenan ya kusa isowa cikin gari. So na gabata da za karanta ma tun da su ne iyaye wajen abin nan ba, ya kamata a ce in ma maza za su yi to mata su yi wannan littafi. Ya yi magana kan haihuwa, ya yi magana kan fa'idatta ni'iman da ke ciki da kyautar da Allah tabaraka wa ta'ala ya dan adam a irin waɗannan abubuwa da fa'idoji na tarbiyya da abin da dai ga sunan dai sai an je ciki. Sau da haka an ba masu littafi ne abin nan komi, mun riga mun saya ma, in ka ce ka kawo yanzu kai tsada ba ruwanmu. Sun ji tuntuni, matan sun ji izawi. Kuma akwai na wanda ya tsallako Kano, akwai wanda ya tsallako ruwa, shi ne na nuna muku. Akwai wanda ya tsallako ruwa da sharhi da ƙato ɗirkeke, wanda shi wannan daga can sai an je can an ɗauko. To saboda haka waɗannan su ne abin da ya kamata mu rika kallo in ana maganan waɗannan bayan Allah, ba ƙananan mutane ba ne, sun haɗa sifofi. To misali yanzu in ka kalli wani ya tambayi sahab, ya ce yaya aka yi wai su suka zama masu daraja cikin tabi'ai ne. Aka tambaye shi ku ya aka yi kuka zama yadda kuka zama, ya ce saboda mun bi waɗanda babu irinsu a duniya, mun kwaikwaye su. Su wane ne? Ya ce sahabban manzon Allah. Su kuma sun zauna wajen malamin da duniya ba ta taɓa ganin irin shi ba, saboda haka sun shawo, sun zo sun ba mu ma mun sha, shi yasa muka zama abin da muke. Ya ce su ba su fudul, zuhudunsu suna da wara, suna da zuhudu ta yadda sun kai duk wani abu da aka ce in an yi ba za a samu lada ba sa yin shi. Don haka maganansu idan dai ba cewa za su yi subhanallahi ba, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, ko su yi umarni da kyakkyawan aiki, ko su hana mummuna, ko su taimaki wanda aka zalunta, ko su taimaki mai zalunci su hana shi ma yin zalunci, ko su taimaki mutum akan dabbarsa, ko su taya shi ɗorawa, ko su taya shi saukewa, ko kuma su ɗauke ƙazanta a hanya, ko su koma gefe su karanta alƙur'ani, ko su karanta hadisan abin nan ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma su yi salatin manzon Allah. Kun san da kuma karanta cikin wancan khawatir imaniya aka ce shi yasa a lahira ba wanda ya kai malaman hadisi lada,
saboda su kullum za su karanta manzon Allah sai su yi manzon Allah salati, to wannan salatin yana sa Allah ya masu goma. Duk sanda suka ce sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya masu goma. To ko masu karatu ba su kai su ladar su ba kaɗan bace, don haka sun fi kowa lada cin kawatin imaniya ko ce. Saboda haka shi yasa malaman hadisi suka tafi suka bar kowa, saboda duk sanda suka ce manzon Allah za su ce sallallahu alaihi wasallam, masu zama wurin su ma za su ce sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum yana karanta Qur'ani ba dole kai ba, sai ka saurara kawai ka daji, amma an samu lada, amma bai kai wanda yayi kai ma kai ba, haka ne ko? Sai ya ce to duk abin da yake wajen wannan su ba sa yin shi, shi yasa suka fi daraja, mu kuma muka kwaikwayo su, mu ma kuka ga yadda muka zama yanzu. Auna wannan maganganun da mu inda muke wajen abu 10 ko? Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billah, nan kadai 5. Amrun bil ma'rufi nahyin anil munkar, sannan taimakon mutum ya zama zalunci zai ka hana shi, a zalumi ne kai kuma ka abun nan dinsa. Auna wannan nan ma 2, ka taimaki mutum akan dabbar shi ya dora ko ya sauke, hada dauke kazanta akan hanya, karanta Qur'ani, yi salatin manzon Allah, yi karantar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wani kuma to duk hada nan, to duk in ka hada waɗannan sai aka ce su nan ne daidanuhum, nan ne halinsu kullun ɗabi'a su cikin wannan wurin take, ba sa fita wajen wannan. Sai ya ce duk abin da yake wajen wannan sunan shi fudul, to su ba sa fudul, ba sa fudul. A cikin wancan littafin da muka karanta na 40 khata lisani, da ya faɗi fudul ɗin sai ce fudul shine a tambaye ka, kamar yadda muka yi magana nan cikin adabud duniya wa din, aka tambayi wani aka ce wai kai yaushe ne ka zo Kufa ne ko? Aka ce mai wai shekarar ka nawa a Kufa? Ya ce yau shekara ta 30 a Kufa, shekara ta 20 a Kufa, ya ce amma kuma shekara ta 30 ina azumi. Duk wannan shekarun da na cinye 20 hadda. Ya ce Allah da iko yake, na tambaye ka shekarun ka nawa a Kufa, me ya kawo haka gaya man azumin shekara 30 da kai? Ka yi fudul. Ban tambayi wannan ba, kawai ka ce man shekarun ka a Kufa 20 ka tsaya nan, sauran da na tambaye ka babu. A tambaye ka sunanka, a ce ya sunanka, in ka ce sunana Mantau, ka ja ai fudul, saboda ya kamata ka faɗi sunan babanka, nan sai an tambaye ka ya sunan babanka. To amma ba tambaye ka kuma dan kai gari kaza bane, ka ce sunana Mantauwa ne, mutumin Kano ko mutumin abun nan, wannan kuma sauran fudul kai, dan ba tambaye ka kasar ku ba, ba tambaye ka garin ku ba, amma sunanka da na babanka sai ka faɗe shi sannan aka tantance ka. To kakka nemi wani sai ya tambaye ka sunan baban daga baya, sadda aka tambaye ka sunanka wane sai ka ce sunana wane, ka hana shi ya jawo magana, kai kuma ka faɗi daidai yadda ake so. To kakka wuce nan kai kuma, ban sani ba ko mun dan gane, kawai mun tuna karatun baya ne kafin wataƙila wani abin ya shiga ciki ya fito. Saboda haka wannan banda ilimi, wannan bangare ne na ilimi daban. Faqihun ne mufassir, sannan aka ce alwara az-zahid. Muhammad bin Salih al-Uthaymin shine abin nan, bin Muhammad bin Sulaiman bin Abdurrahman ali Uthaymin min al-Wahbati min bani Tamim, duka wannan bangaren nasaba shi ne. Wulida fi lailatul 27 min shahr Ramadan al-Mubarak, an haife shi wato a cikin dare na 27 min shahr Ramadan al-Mubarak, a cikin watan Ramadan mai albarka, shekara ta 347 kuma hijira, a wani wuri da ake ce Unaiza, ihda mudunil Qasim, ɗaya ne daga cikin garuruwan Qasim fil mamlakatil arabiyyati saudiyya. Ana ka haife shi. Nash'atuhu al-ilmiyya, yanda ya taso a bangaren ilimi. Alhaqahu waliduhu rahimahullahu ta'ala ay liyata'allama al-Qur'an al-Karim inda jaddihi min jihati ummihi al-muallim Abdurrahman bin Sulaiman ad-Damik rahimahullahu ta'ala. Aka ce yana tasowa sai babansa ya hada shi, ya tura shi makaranta ya je ya koyi karatu a wurin kakansa na wajen mahaifiya. Baban mamansa malami ne bi ma'anar kalima, kakansa kenan ko. Yana tasowa sai baban shi ya ɗauke shi daga gabansu ya kai shi gidan da aka haihu mahaifiyarsa saboda ya koyi karatun alkur'ani. Shi ne matakin farko da za ka yi maɗa har kana so kada wata rana ya girma ya zage ka,
yana tasowa ya fara magana fara sashi makarantar islamiyya. Bayan ya goge ya fara a can ya gane mahimmancinta, ya gane nan ne makarantar shi ta farko, yaro yana girmama duk abin da aka ce shine nashi na farko, yana girmama wannan abu. Idan ka fara sa shi islami ya fara zuwa makarantar Qur'ani ko bai rike ko balle ma sai ya rike, saboda a lokacin kwakwalwar shi ba komai ciki, zai samu abin da ya rike a ciki. Mun karanta littafin tarbiyya nan na abun nan ba, tarbiyatul aulad fil islam, Sheikh Abdullahi Salul Uthaymin, wannan Salul Ulwan, wannan yake cewa Sheikh Abdullahi Salul Ulwan yana cewa inda son samu ne to yaro ya fara jin Qur'ani tun yana cikin mamansa. Daga sadda aka hura mai rai sai ita maman ta rika karanta Qur'ani in tana yi da kanta, wannan zai taimake shi, ko kuma ta rika sa Qur'anin a cassette ko a balle yanzu ga channels na abun nan, Qur'anin nan 24 hours yana ta yi, ta rika sa Qur'anin nan, wannan yaron yana ji tun yana ciki, sannan an hura mai rai. Idan ya fito duniya duk surar da ya taba ji, radda aka zo koya mai ita sai kwakwalwar shi ta tuna mai ya taba jin wannan abu. To duk abin da ka taba ji aka ƙara maimaita ma ka fi saurin rike shi, kuma gane. To mu yanzu sai dai koyi Arewa 24. Ka duba mata nan fa akwai ranar da ba sa zuwa karatun nan, zaman su suke, saboda wai ranar ake wani dare 90 da kuma wane ne kwana 90 ko dare kwana 90 ko wani ne ɗayan labari na daɗin. To shi yasa mata zaka ga da yawa sai ka ga ranar ba ka ganin su nan wurin, suna gida suna kallon kwana 90 da dare 90 da shine ayran juma'a ba Qur'ani yake karanta ba, amma sun zaɓi wannan 90 ɗin akan wancan 90 ɗin ta lahira, ba sa zuwa. Na yi ta mamaki, me yasa wata rana matan nan sai su zo da yawa, wata rana sai su koma 'yan kaɗan, ko guda 3 ko guda 5, sai aka ce ai ya ci karo ne da ranar da suka samu wata ranar da ta fi ta lahira. Ranar juma'a ku duba Qur'ani muke, tafsiri muke yi, amma su ba sa zuwa ranar juma'a saboda ya ci karo da abin da suke kalla a talabijin. Haka sai su zauna, kaga yaro in ya fito ba sai maki duka ba, kawai ya riga ya zama shugaban kasa tun a can, ya riga ya zama wane ne tun a can, duk ya riga ya zama fandararre tun a ciki ya fito. to haka shikenan. To shine ya magana, ya ce da za a sa yara su rika jin wannan tun suna cikin nan, su fito kuma su rika ji kuma su abun nan ba, shikenan ka yi masu abin da za ka yi masu. Daga baya sa su wannan din za su je su gane wannan din fiye da ma yadda kake tunani. Duk yaron da ya shekara 2 yana zuwa islamiyya, sannan ka zo bayan nan ka sa shi wannan din ya je ya yi daga baya, a nan din zai fi kowa ma ganewa, saboda kwakwalwa shi ta riga ta cika da haske, ba jagwalgwalo ciki. Duk abin da aka gaya mai zai rike, duk abin da aka yi mai bayani zai gane. Ba da ka bane maganan, ka duba cikin risala da aka ce fa inna ta'limal auladi fi sigari kan naqshi fil hajari, ko yadda yara ƙanana suna 'yan ƙanana karantar da su kamar zane ne akan dutse, bai gogo. Sannan bayan haka nan ya ce kuma zukatansu a lokacin da ake koya masu alkhairi suna ƙananan nan, to sun fi rike alkhairi, kuma sharri bai riga ya shiga zuciyar ba, don haka duk alkhairin ya riga ya shiga, ko sharri ya zo ba wurin shiga, sai an dode shi, ya dode shi. Sannan kuma gashi karantar da su littafin Allah suna yara, aka ce yutfi'u ghadaballah, idan Allah ya yi fushi zai ma mutane azaba, sai ya ga yara ƙanana ana karantar da su littafin Allah suna karanta Qur'ani, ko a cikin gidanka ne kai murna, hani allaka, kana cikin gida ka ji 'ya'yanka na karatun Qur'ani. Wannan yana hana fushin Allah ya sauka cikin gidan. In al'umma ne ko suka taru suna karantar da yaran su ƙanana littafin Allah, yana hana Allah ya fushi, ko Allah ya yi fushi, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke buce fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Ina ganin aka samu wannan kau kaɗai an gama samun alkhairi. Ba ca ne kada a sa su wancan ɗin ba, kada wasu zo su ce dama tuntuni sun ce ni gani ko gani a ina, ƙarya ne, ko ma mutum ya ce ni ma na yi boko. Haka in ka ce ma ba na yi, za a ƙaryata don ni ma na yi, kuma in ka tabi inda ne makarantar ka je ka nemo za ka ga su da suna na ciki, ni ma na yi. Ba ca ne kada a yi ba, amma dai kowa yana da tsarin da yake makan shi. Wannan abin da suke zuwa tun suna yin ƙanana su ta zuwa wani playground na duk shirme ne,
a sa su makarantar islamiyya, makarantar ƙur'ani hadda, su rika jin ƙur'ani suna karantawa, ana karantawa suna yi ko karatun ne basu iya ba an wanke masu kwakwalwa ta yi kyau, daga nan da abin da za a ɗora su za su iya. In kun yadda ku ɗauka, in ba ku yadda ba kuma kuma abuna. Wannan shine abin nan, don wancan in shi kake fatan ka samu ɗin za ka samu da yawa, kuma shi ba a latti, wannan kuma ana latti. Juya abin aka yi, mu da yake addinin ne aka zo aka yi mana wayo, sai aka juya mana cewa wai wancan ne ba a latti, wancan ne ake latti, shi addini ba a latti. Ƙarya ne. Ba yadda za ka ce ƙur'anin nan wanda yake littafin Allah ne ana haddace shi, ba wani littafi a duniyan nan da ake haddacewa sai ƙur'ani. Ka haddace shi gaba ɗaya da yawan wannan ayoyin sama da 6,600 da wani abu, mutum ya haddace shi a ka ya rika karanto shi. Ba littafin da zai wannan yawan a duniyan nan mutum ya haddace shi gaba ɗaya ba ku ta karantawa sai ƙur'ani. To in ka yi shi tun kana yaro ya fi sauƙin ka haddace shi fiye da in ka kwatanta in ka tsufa. Kuma wani haka gani, amma kun ga wani shagalallen da aka zo dan uwan shi ne fa ya ga 'ya'yan shi ya ɗauka ya ce a sa su islamiyya, wai sai ya ce wai sai ya hana, ya dawo ya yi masu rijista. Ba wani wuri ba ne, nan ne makarantar Dr. Malam Isaac Yunus, nan aka zo aka yi rijistan yaran, aka ce su zo makaranta. Ya ga wancan ya ce yaran nan fa yanzu ba su zo makaranta ba, ya ce amma kuma na biya komi, na biya da komi, ya ce ba su zo ba. Ya tafi gidan yayan, wai shi yana jin yana da iko da 'ya'yan yayansa. Ya ce na sa yara islamiyya, na biya har yanzu an ce ba su fara zuwa ba. Ya ce ni na hana su. Me yasa ka hana su? Ya ce so nake sai sun gama boko tukuna sannan su shiga islamiyya, saboda shi boko ana latti in ba a yi da wuri ba, ita ko islamiyya har abada ba a latti, ko yaushe suka gama karatunsu da kansu ma sai su shiga. Saboda ina tsoron in an sa su boko yanzu ba za su iya turanci ba da kyau, in an sa su islamiyya da wuri to ba za su iya turanci ba za su iya pronunciation ba, sai su rika cewa fi ko ina su ce fi. Abin da ya hana mutanen mu wai iya faɗin f sai su ce p, sai maimakon in an zo f sai su ce p, in an zo p su ce fa, su jujjuya. Ya ce islamiyya da suka yi tun farko, karatun Qur'ani da suka iya tun farko shi ya hana su yin wannan. Saboda haka shi yanzu yana son sai yaran sun gama university sai su shiga islamiyya da kansu, saboda wannan ita ba a latti, wannan kuwa ana latti, kuma sannan sun iya turanci, sun iya pronunciation da kyau. Kaga din lafiya lau, haka ya gaya masa. To da yawa haka mutane suke wannan tunanin, kuma fa abin nan gayatu ma abin da kake sa dan nan fa dai ya samu sana'a ne ya rika cin tuwo, ko ba shi bane? To dole ne sai nan gayatu ma abin da zai yi ya ci tuwo, ko ba shi bane? Gayatu ma abin da zai ya ci tuwo. In ya gama ta ya nemi sana'a ka sa shi kawai ci tuwo. Duk inda ka kai shi in dai a wannan fannin ne baka da tunanin da ya wuce ya ci abinci, ya zama wani abu, ya samu gida, ya samu mota, ya samu wani abu. Radda duk ya gan shi a lahira zai shiga wuta, kai baka taba dora shi makarantar da ya koyi Qur'ani ba, ya koyi maganar manzon Allah, wallahi sai ya tsitsine ma. Ce Allah ya tsine ma babana da ya haiho ni, bai koya man littafin Allah ba, bai koya man sunna nabi ba, gashi nan zan shiga wuta. Wallahi sai ya tsitsine ma. To ga ya mun amfanin abin da ka samu bayan ya je can ya tsine ma, ya ci kume ma wuya. Duk wanda ya tafi lahira, kaga in 'ya'ya ne suka je lahira, baka taba nuna masu ga littafin Allah ba, ga abin da ya kamata su yi ba, suka ga za su shiga wuta, ba yadda za a yi su baka ka shiga aljanna. Haka nan idan iyaye ne, mutum yana da iyaye, wai shi yanzu ya yi kuɗi ya yi masu sabon gini, ya yi masu sabon wuri, ya gyara masu, ya sa AC, ya sa fridge, ya sa kaya, ya duk abin da za ka sa su ci su sha, gaskiya ka kyauta. Amma duk wannan abin jikinsu ka gina, wallahi ranar da suka je lahira suka ga za su shiga wuta, to za su riƙe ka su tsitsine masu ce baka taimake su ba, don baka gina masu rai ba. Amma da ka yi masu wannan, ka koya masu yin sallar duha, ka koya masu wani abu na su karanta Qur'ani, ka koya masu wani abu na su yi sallah da gyarawa, ko ka kawo mai gyara masu suna yi a gaban suna gyara masu, ko su dai masu wannan, to wannan abin da kai masu ya fi masu komi. In suka je lahira suka ga kai ne dalili, ka koya masu salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi suka samu irin wannan katafariyar lada,
kai ka koya masu yin sallar duha raka'a biyu, suka je kowace raka'a biyu aka ba su lada karanci sun yi sadaka da gaɓoɓinsu 360 suka ga wannan ladan, ran nan za su yi murnan da ba abin da wani ya yi masu kamar ka. Kun ɗan daure kun gane? To shine abin. Haka mu daina kallon waɗannan abubuwan tawafih ne, an kwatanta su ga rai babban abin da rai yake so, kamar karatunmu na jiya da yamma ne na Lahadi, babban abin da rai zai samu wanda ya fi masa komi ran nan ya zama ya je lahira bai shiga wuta ba, ya shiga aljanna. To ba ku yadda za a yi a samu wannan sai ta hanyar bin wannan littafin nan da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa aka ce manya-manyan ni'imomin da za ka lissafa kullum, ka lissafa cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sannan bayan nan ya zaɓo littafin wanda zai kawo mai saƙon Jibrilu, sannan ya zaɓo littafin da ya bashi babu kamar shi, sannan ya zaɓa masa sahabban da babu kamar su, ya aiko shi cikin al'umman da babu kamar wannan al'umman nan. To wannan kyautan da aka bayar ta aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi kowace kyauta da za a yi ma ɗan adam daraja a wurin Allah. Idan kau kana ganin baka san wannan ba, aka ce to tunaninka da kasonka ba ka da kason da ya wuce a haɗa ka da dabbobi. Tunda baka san wannan kyautar da Allah ya ma ba, baka san kyautar da aka yi ta aiko manzon Allah da aka yi ba, aka baka Qur'ani, ka gane ga Qur'ani, ga manzon Allah ya zo da Qur'ani, kuma aka zabo ka cikin wannan al'umman ta manzon Allah masu wannan daraja. In baka gano wannan ba, to tunanin mutum daidai ka son su ɗaya da ka son shi da dabbobi. Ragon gidanka daidai kuke ka son ku ɗaya da kai da shi. Kun ɗan daure kun gane? Wanda suka zo jiya sun ji karatun, bugun mu yayi ma muka kwana da muka ji duka, dole muka kwana inda muka kwana, saboda kana mutum ya shi gaba daya. Na yamma ba ma yamma magariba ba, jiya na bayan la'asar da muka yi. Amma ina ne littafin mun suratul Fatiha, cikin ta aka yi magana. Saboda aka mu gane waɗannan abubuwan ya jama'a, mu tafi dai cikin wannan. Saboda aka an haife shi a cikin wannan, malaminsa na farko shine kakan shi, kaga kenan daga gidan da aka auro maman. Sau da aka baban kakan shi malam, baban mahaifiyarsa nan aka maida shi gida. Da can ai ana ɗauka ko, in ka zo aka haifi ɗa na fari ma kawai sai shi ba ma shine na fari ba, sai kawai sai a ɗauka sai a kai shi gidan kakanni. Sau da kakannin, to yanzu kakannin ma wasu bola ce, in ma ga kai ma sun ƙara bata, nan kwando, can buta, can, to ina za kai? Ba da za a yi. Ya kai shi can, aka kai shi can, wannan thumma ta'allama alkitabata, ya koyi Qur'ani anan, sannan ya koyi rubutu. Na gaya maka kwanaki na ce babban abin da mutum zai tabbatar ya yi kokari, ka yi hanyar da zaka gani 'ya'yanka sun iya karatu sun iya rubutu. Wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da za a yi ma yaro, a dage a ga ya iya karatu, yana iya karanta, yana iya rubutawa. Wa shay'an min alhisabi, ya koyi wani abu na lissafi ma, wan nususul adabiyya, da nassoshi irin na adab fi madrasatil ustaz Abdul Aziz ibn Salih ad-Damik hafizahullah. وذلك قبل أن يلتحق بمدرسة المعلم علي بن عبد الله الشهيتاني رحمه الله تعالى. kafin ya haɗu da wannan makarantar, haithu hafizal Qur'an al-Karim min indahu ala zaharil qalbi, wanda banda ya iya karatu ya iya rubutu a wajen kakan shi, to sai kuma ya haɗu da ya shiga wannan makaranta, wanda anan ne ya haddace Qur'anin gaba ɗaya a zuciyarsa lokacin. walamma ya tajawaz al-11 min umrihi ba'du, kafin ya wuce shekara 11 cikin shekarunsa tukuna, kafin ya tsallake shekara 11 ya riga ya gama haddace Qur'ani. Shekara 11 ya gama. wa bi tawjihin min walidihi rahimahullah aqbala ala talab al-ilm al-shar'i, da fuskantawa babansa yace kai makarantar nan ba za mu saka qismul adabi ba, a bari mu saka qismul shar'i, kai je ka makaranta kai ta koyan karatun addini. Ya tura shi ce je ka can, kai can zaka yi. Ya ware can yayi tai. wa kana fadilatu Sheikhul Allama Abdurrahman bin Nasir al-Sa'di rahimahullahu ta'ala yudarrisu al-ulum al-shar'iyya wal arabiyya fil jami' al-kabir bi Unaiza. A lokacin wancan malamin da muka gama jijjigen nan Nasiru Sa'di, lokacin shi ke karantarwa a masallaci babba na Juma'a, masallacin da ake na Unaiza a garin su kenan.
to lokacin nan yake karantarwa sai baban shi ya haɗa shi da shi yana karatu a cikin masallaci. Mafi yawancin wanda suka yi karatu sosai ba karatun bango suka yi ba na muƙarrar, wanda kawai an zo da an wuce in ka iya kuma iyawar kama dan ka ci jaraba in ka gama ka zubar da littattafan. Mun gani a jami'a lokacin abin nan ba, ɗalibai daga rada suka gama jarabawa wasu ma bakin ƙofa suke zuwa su zubar littattafan sun gama da su. In kana so ka kwasa kawai su zama bola, in ba ka ba masu ummal su kwasa kawai su tafi su je su zubar ko su san yadda za su ko su ƙone. An gama, mutum ya gama. To kuma duka karance kawai zaɓa fa za ka yi, ina ne kake ganin za a fito muƙarrar ɗin nan an zo nan wuri kaza duba, nan wuri kaza duba, in ka duba kawai ka gama, da ka gama jaraba ka yar. To wannan ko kaga za a yi daga bango zuwa bango, haka ake yi. Wani malami na wata rana mun haɗu da shi yana magana sai yake cewa ai karatun da za a zo a sa littafi a karanta a aje wannan a karanta, ya ce shine asalin karatu. Kawai mu dai mun dai ki gaskiya ne kawai, amma kowa ya sani. Sai ba mu zama, ya ce bari in ba ku misali. Ya ce yanzu ruwan da aka ɗauko aka samu tukunya ta ƙasa aka dafa ya tafasa aka rufe, da ruwan da aka dafa a katil aka tafasa shi ba aka juya aka rufe, wanda zai riga wani hucewa in aka zo aka aje. ya ce to kwatankwacin karatun bango kenan da karatun littafi da za a yi daga bango zuwa bango. Ce kwatankwacin wancan karatun shine ruwan da aka dafa a tukunyan nan za a dade ana yi kam, dan in aka sa tukunyar ƙasa sai ta dade bata tafasa ba, amma aka sa wannan katil nan da nan fu ta tafasa, amma kuma nan da nan fu ya huce. Amma wancan na tukunyar ƙasar nan in ya dahu ya tafasa kafin ya huce, ya ce to haka kwatankwacin karatun nan kenan. Wannan ya je yayo nashi a bango kuma ma ga tsiya dama kai ɗalibi wai kai wannan karatu shi yasa ba albarka. Malamin ne fa a tsaye, ɗalibin zaune akan kujera, ko ba ka ke yi ba? Je ka gani ya ake yi. Malamin ne akan a tsaye, shi kuma ɗalibin akan kujera. In ma baka samu masu ladabi ba, ka rubuta abin da za ka rubuta ka koma ka gama, kun gane kun kwafa ka koma ka ci gaba da goge allo, suna zaune. Ko ba ka bane? Ƙara mana sauran Malam Abubakar, abu ku ya faɗi ko? To kaji yawwa, to kaji masifan ƙari na wannan ya mafi muni. Malam Sani ina kai? kallage ka daina shan kunu da yawa ga azumi, ka daina shan kunu yana kashe jiki na? Cewa yayi lokacin da muke karatu a masallaci, ana karantar da mutane a masallaci, ya fi albarka ya fi dawado ƙanƙan da kai. Ya ce amma da aka koma karatun aji sai aka cire tawadu, saboda lokacin za a yi karatun ma ɗaliban ke zaune akan kujera, malamin na tsaye. Saboda aka kaga su ba su da tawadu, babu kuma magana abin nan ɗin albarka, tun da malami na tsaye kuna zaune kan kujera, shi yana ƙasa yana tsaye. Sannan kuma bayan nan sai aka koma, kaga ba tawadu, sai aka koma kuma duk wanda ya sai a bashi certificate. Don haka harin mutum ya za a iya samu certificate kuma ya samu babban yabon da za a faɗi ma kowa a ce shine best student, sai cire ikhlasi. To ya ka gani? Sau da haka sai zama mutum ya kuke ya yi, amma manufarsa ba fa manufar shi abin nan ba, manufan ya fi kowa ya fito a yabe shi a ce ya fi kowa, tunda in an zo ba da certificate din nan zai abin nan. To ka ji masifan. Amma ba ta muka a daina yi ba, kada wasu je su ce mun kushe ma karatun gaba ɗaya, an ce a daina yi, mu ce a daina ba, amma kai ma ka auna, ko shi mai karantar da ku a wurin ya faɗi maku gaskiya, ya ga shi haka yayi ya zama yanda ya zama. Duk wanda ka san shi yanzu doctor ne a university yana koyarwa, ko yana koyar da musamman ma a wannan bangaren, ba wannan ne ta bashi wannan karatun ya zama abin da ya gama ba. In zai baka tarihin rayuwarsa yana karamin, ka ji yadda ya ci wajen koyon karatu a irin waɗannan littattafan, sai ka sha mamaki. To saboda haka shine kawai dai in ka ga mutum da kayan shi baka iya gane yadda ya sha ya samu abin shi, kai dai kalle shi da kayan nan. To ina ne ya fito ko? Sau da aka sai je koyi wannan bi Unaiza
ga wannan malami lokacin shi ke karantarwa a wurin yudarrisu al-ulum ash-shar'iyya wal arabiyya fil jami' al-kabir bi Unaiza wa qad rattaba ay min talabatihi al-kibar a lokacin sai ya tsara yana da manyan ɗalibai a wurin sai ya ce to wannan in sabo ya zo ku ɗaukai ku koya mai kaza kafin ya kai ga isowa wurin shi kenan saboda haka wa minhum al-sheikh Muhammad bin Abdul Aziz al-Mutawwa rahimahullahu ta'ala akwai daga cikin jigajigan wanda ya tsara a lokacin akwai wannan babban malami litadrisi al-mubtadi'ina min at-talaba saboda su ke karantar da sababbin ɗalibai kamar da yanda zaka san makarantar allo idan ka zo ga malam ga manyan ɗalibai da sun karanta sun sauka sun karanta suna ta hadda in an kawo sababbi sai su koya masu su kuma suna abin nan ɗinsu ta sa su suna masu tarbiyya aka zo gaba ɗaya ma aka rusa abin maimakon a gyara hanyar yin kawai gaba ɗaya ma sai aka ɗauka kawai hanyar yin ma laifi ce bayan kuma ba nan Najeriya kaɗai bane ake na wannan tsarin ba illa wasu su sun tsara abun nan ɗinsu yadda za a yi da kyau yanzu nan da aka nuno Afghanistan ba cikin dutse ba suka shiga suka gina makarantansu ga ɗaliban nan kuma a ciki da yawa gayya guda suna ta koya masu ga Qur'anin nan kowa ya buɗe kuma su yara ga sanan su an yi tsarin da sun saba ba a ma aje Qur'ani a ƙasa su sun can sun san wannan yan ƙanana kowa sai da aka yi mai teburin da zai ɗora Qur'ani a kai ba a aje Qur'ani a ƙasa babban abun ban haushi yanzu sai ka je wanda baka tunani mala ka za ga ya sun gumo Qur'ani kawai ya baje shi a ƙasa ba abin da ya dame kai ma wannan magana gobe kai ma wannan magana gobe kai ma wannan magana gobe nan har zuwa muka yi na zo wani wuri na ce to tunda da haka ne malam Abubakar bugo takaddan nan da shi katakon ka bugo mana mu ɗauka akwai masallatan da naga halliman ɗin da shi ake zama a baje Qur'ani a ƙasa kada mu ce masu komi bari mu ɗau takaddan da ta nuna kada a yi haka sannan mu ɗauki katakon ɗorawan mu kai mu ba su mu aje yanzu katakon daban Qur'ani daban su ƙara kwaso shi su aje ƙasa ga abin ɗorawa an kawo ga takaddar da aka ce kada a yin an kawo an haɗo da ita a sa cikin katakon a haɗa a kai masu sai su ci gaba da a ɗauko shi su aje ƙasa har yanzu to su wancan yan yara ne ga sunan cikin dutse amma ga Qur'ani nan sun taru suna ta karanta tsarin za a gyara ba rusa shi za a yi ba gaba daya dama an samu makiya kuma ba haka suke so ba dama a gyara tsarin yayi kyau waɗannan abubuwan da ake cewa babu kyau an hana a gyara su to kuma yanzu ma an ce wai a kwashe almajirai su kansu yan sanda da ma'aikatan kan hanyar yawanci wasu ba almajirai ba ne ko ba su ba kwano ne kawai ba su riƙiya kuma wani hadda hular shi ma zai asu amai su ma ba to kowa ba yana jin wuya ba so wasu su ma wasu masu tsayuwa kan hanyar ma almajiran ne tunda za su zo su ce gabu nan mun fito akwai rana fiye wata a babu na fiye wata to su ma mai bambanci to na ko ayina yanzu akwai almajirai ko ayina ma'aikata in ka je kana shiga wani lokaci wasu suka ganka da dan haske wallahi sai su taso wasu ce maka wallahi yau ko kudin mota su ba su da shi ba su iya komawa gida saboda haka dan Allah ka taimake su da kudin mota wannan ya ce ka sai mai hura wannan wallahi wani lokaci sai ka boye wannan ya taso ya ce ka sai mai hura wannan ya taso ya ce ka sai mai wannan ya taso ya ce kudin mota ke so kai ma in ka je da yan canjin ka sai sun kare to nan menene to shi ma kaji ma kai har gaba ɗaya ma ka ɗebo Allah bakar ba su kama mu kuwa tun an je ma bara tafi to kaji ya ce balle ma in ka je majalisar dokoki ta ƙasa nan ne za ka ga almajirai kai yanzu fa kawai barin canza mata salo ko aka yi dai aka rena almajirai masu karatu allo wallahi ƙarya almajirai yanzu Allah kaɗai sai ya ka almajirai to kwano ne ba a riƙewa wani almajirin yanzu wanka ke kwalliya ya fes ka gan shi kawai sai ka zo kawai ce assalamu alaikum wani ma ranar nan da ya leko wai shi hashi sai ya faɗa ya ce assalamu alaikum wurin ka na zo ban 1000 da lace an ƙi ya ce ka sani ni ko yana da ita ko ban da ita sai kawai ka ce ina ruwanka kai dai ka ce kana neman taimako sai ka gama abin da zan baka wai ban 1000 nan to wannan shi me ba gara ba wancan almajirin makana ba shi 20 ce Allah ya ji kanka Allah ya ji kan iyaye Allah ya ji kan waye wannan shi har sai ya faɗi ban 1000 nan ka ban ajiya ne ga wanka ga komi ga yayi wanka fes ya zo ya tare ka ya tarbe ka ka je wajen sayan biredi ka gani kana fitowa ka zo sayan biredi zaka ga wannan ya taho dan Allah ni mata wannan ka dauka ka ce mai tun dai abinci ne ga biredin sai kaga sun ƙara tasowa sai ga wannan sun taho sai dai kai sauri
ka je ATM ka cire kuɗi sai ga wani yana nan tsaye sai ya fito kawai sai ya zo sungun ya zo ce na Allah ni na ma sa ne ATM din ya rike gashi yanzu an aiko uwata ta mutu shi yasa na zo in cire ina da 5,000 uwata yanzu tana can zan tafi yanzu kwanta gora zan wuce har da kwance zai tafi can mai na zai tafi can zungero za inda ne shi zai je zungero yanzu kuɗi yake so ka bashi zai shiga mota shi ya sa ma ATM din ta makale kuma ƙarya yake yi ba wani abin da ya sa dama nan shi yake tsayawa. Su ma almajiran yanzu tsofaffi masu bara akwai standard, su ma ba sa ma yawo cikin gari, ATM suke zuwa kusa da inda ake cire kuɗi su tsaya nan da sun ga ka ciro kai haka ka sa aljihu to ka samu sai su zo su a bamu na abinci a bamu na abin to kaga almajirai yanzu ai ba su da sai dai masu tambari iri kaza su zo kawai bara ga ta nan to ana cikin masifa. Kuma wani abu da za ku lura da shi, wallahi ina gaya muku maganan nan kuma ku rike ta daga wurina. Ka ga magana a zauna lafiya in akwai masifa guda biyu ba za a zauna lafiya ba. Kaga in akwai yunwa akwai tsoro to ƙasa ta shiga cikin masifa. In dai akwai yunwa kuma akwai tsoro to an shiga cikin masifa. Me yasa aka ce haka? Karanta wannan surar li'ila fi Quraish. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya san shine mahalicci, bai taso tashin farko ya ce ma Quraishawa ku bauta man ba, sai da ya gaya masu abin da ya yi masu sannan ya ce to ku bauta man tunda na yi maku kaza. Li'ila fi Quraish aka ce larabawa sabon da Quraishawa suka yi na wannan abin nan, sabon nan akwai ni'ima. Aka ce ila fihim rihlatash shita'i was-sayf, sabon da suka yi na tafiye da suke yi ko su tafi fatauci, su tafi Sham, su tafi Yaman. Lokacin da suke tafiyan nan suna yi lokuta biyu muhimmai, su je su yi odan kayan abinci kuma su ma su yi odan nasa su kai wani wuri a lokacin zafi da lokacin sanyi. Wannan kyauta da Allah ya yi masu da sabo da suka yi da wannan babban abu ne. Kaga li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Daga nan sai ce mi falyabudu rabb hadha albayt, saboda wannan kyauta da yayi maku ku tafi ku yi fatauci ku samo abinci ku ci ku kaza, to wannan babban abu ne, saboda haka ku bauta ma ubangijin wannan ɗakin. Aka ce wane ne? Sai aka ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ku bauta ma wannan ubangiji mai wannan ɗakin, saboda mi allazi at'amahum min ju'in, wanda ya ciyar da ku ya kare ku daga yunwa, wa amanahum min khawfin, sannan ya ba su aminci daga tsoro, ba tsoro ga ƙoshi ga ba tsoro, sai da'a. Kun dan daure kun gane shi Qur'ani salihun ne li kulli zamanin wa makan. Kadiba yadda aka yi maganan nan, ga dai Qurayshawa sun saba suna zuwa su yi fatauci, su je su dawo lafiya lau, su sawo su ɗauka su kai su sayar. Wannan babbar kyauta ce a ba mutane dama suna iya fatauci lafiya lau. To mu yanzu wane ne za ka yi lafiya lau, fataucin ko noma ko mi? Sannan aka yi masu wannan, aka kare su suna zuwa suna kasuwancinsu komi lafiya lau, ana tafiya daidai. Sannan kuma aka yi masu magani, ba sa da yunwa ba su da tsoro. Wannan an kawo shi ne to tun da aka yi maku haka, falyabudu rabb hadal bait, ku bauta ma ubangijin wannan daki. Ya yi gama yi maku komi. To wannan wanda ya halice ka ne sai da ya faɗi ni'iman da ya yi ma, sannan yake so ya ce kai mai da'a. To wannan ko ganin ka yayi kana yawon ka a hanya, ya zo ya ce ku zo ku zaɓan, sannan kuma ka zaɓo, ka ci wahala ka zaɓo, ka ci gaba da abin nan ba. Kuma har yanzu a ga mutane malam mutum har akwai waɗanda suka haihu a wurin zaɓe, ruwa ya masu duka, ruwa ya kaza, suka zaɓo suka yi kaza. Sannan yanzu aka zo aka samu matsaloli, aka burkuta komi, ba ga yunwa ga tsoro. To ya za a yi kaga abu ya kyau? Kaga ba matsala ce. In dai mutane na cikin yunwa suna cikin tsoro, to an samu masifa, an samu ibtila'i babba. Kuma can ma Qur'ani da yace wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, ka gani, wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat, ce wa bashiris sabiri, sai an yi hakuri. Amma dai an samu jarabawa. Wannan jarabawa ce babba. In dai za a samu waɗannan to an samu babba jarabawa. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita.
ya fito ko saboda haka nan sai aka yi kai wai mai me ya kawo mu nan yau ne mu tafi dai ai shi ne nan aka ce al-mutaw li tadris al-mubtadi' fandamma shaykh ila halaqatihi hatta adraka min al-ilmi malam ya zama cikin wannan dinsa ya zama cikin halkan wannan malamin na farko tunda yana cikin mubtadi'in a lokacin kun ga fa bayan ya haddace Qur'ani ne yanzu ya tafi kai shi makaranta aka ce yanzu yana cikin yan primary mubtadi'in ne yanzu saboda haka za a koya mai tauhidi dan ya gama iya haddan Qur'ani ba dole ya san wannan ba sai an fito mai da abin fili yana nan a ciki amma sai an samu mai fiddo mai da shi aka koya masa fiqhu dan bai iya shi ba yanzu tukuna aka koya mai nahwu a lokacin bayan ya gama wancan haddan yanzu ya zo makaranta a mubtadi'in mu ko yanzu mutum da ya gama haddan ya zama babban malami ya kama magardama da manyan malamai ba damuwa bane wurin shi ma adraka thumma jalasa fi halqati shaykhihi al-allama daga nan ne kai kuma aka bayan ya yi waccan primary ta nan wurin sannan daga nan ne ya isa kuma yanzu ya shiga cikin halkan babban malamin da ya zo wurin sa Nasiru Sa'di rahimahullahu ta'ala to kaga yanzu aka ce maka Salihul Uthaymin ka ji irin darajar da Allah ya bashi a duniya bangaren ilimi da bangaren bauta sai kuma aka ce maka Nasiru Sa'di ne malaminsa to ya zaka ga malamin shi yasa ake karanta su dan a sani a ji yadda abubuwan nan Allah ya tsara su fa darasa alaihi fi tafsiri yaje nan ne ya koyi tafsiri na Qur'anin nan da ya haddace to yanzu ai fassara wal hadith da hadisi wasiratin nabawiyya duk waɗannan a wurin malamin ya koya kai tsaye wat tauhidi wal fiqh aka ƙara zuwa tauhidin a daga daga matsayin primary yanzu ayi na manya wal usul to duk wannan su ne jigajigai wal fara'id anan ne mutum zai ta dubawa da ni da kai wani muka iya wan nahwu da nan wa hibzu mukhtasaratul mutuni ay fi hadhihi al ulum da kuma haddace takaitattun muktasar na mutun na waɗannan duk waɗannan ɓangarorin akwai mutun ɗinsu kamar yanzu nuniya sai a haddace abun nan ɗin kawai matanin kamar yanzu a sharhi ajurum a haddace matanin duka a nahau ko ne a haddace matanin duka waɗancan a haddace matanin in abun nan ne shatibiya ne wane ne duka wannan a haddace to wannan su ne mutun ya haddace waɗannan a gaban malamin sannan wayu addu fadilatu shaykhul allama abdurrahman nasiru sa'di rahimahullah huwa shaykhuhul awwal da haka ana lissafa wannan babban malami kamar shine malamin sama na farko banda wancan a wannan bangaren iz akhadha anhu ilma domin ya koyi ilimi wurin sa mu'arrifatan wa tariqata aktharu mimma akhadha min ghairihi ya san ilimi sosai wajen sani wa tariqatan kuma ya samu wata hanya sosai ta ilimin akthara mimma akhadha an ghairihi da fiye da yanda ya samu wurin wani saboda haka yayi karatu wurin shi fiye da kowa wa ta'athara bi manhajihi wa ta'silihi kuma ya tasirantu da tsarin yanda yake karantarwa da yadda yake kafa abubuwa na dokoki wa tariqati tadrisihi sannan da hanyar karantarwarsa wa tiba'ihi lid-dalil da kuma yanda yake bin hujja duk maganar da zai kawo dalili wa inda ma kana Sheikh Abdurrahman bin Ali bin Audan yayin da wannan malami ya kasance rahimahullahu qadiyan fi Unaiza ya zama alkali a Unaiza ai qara alaihi fil ilmi al fara'id sai kuma Salihul Uthaymin ya je wurin sa yayi karatu raban gado anan kuma kama qara ala Sheikh Abdul Razzaq al Afifi rahimahullahu ta'ala fil nahwi kama yanda ya kara koma wajen wannan Abdul Razzaq Afifi yana da kyau kenan mutum yayi abun nan sai ya samu wanda ya takhassus kuma bangaren ya koma wurin sa inda ake na gaba daya daban inda yake na takhassus kuma daban ya je wurin sa fil nahwi wal balagha shi kuma nahwu da balaga ya athna a wujudihi mudarrisan fi tilkal madina a lokacin da yake karantarwa a matsayin malami a wannan garin walamma futiha al mahadul ilmi yayin da aka bude makaranta ta tsari kenan irin wanda ake kamar nizamiya fi riyad ay ashara alaihi ba'd ikhwanihi an yaltahiqa bihi sai wasu daga cikin yan uwansa suka ba shawara cewa ya je makaranta saboda irin wannan makarantar ta nizamiya saboda zamani ya canza in kai karatu ko ka zo ka ce ka sace da takarda ake fara tambaya kafin karatu ka ce je can yayi fasta'adhana shaykhahu al-allama Abdurrahman Nasiru Sa'di sai ya nemi izinin malamin sa ba kawai daina ganin sa ba sai ya je ce ga abinda ƴan uwansa wani daga cikin ƴan uwansa suka ba da shawara cewa ya je ya shiga makarantar nizamiya wadda bayan an gama ana ba da takardar shaida ya gani sai malam ya bashi izini fa adina lahu malam ya ce ba komai yana da kyau waltahaqa bil ma'hadi sai ya je ya hadu da wannan ya shiga makaranta ami wannan shekara ta shekaru biyu yayi amai 1900
1972 zuwa 1973 kaga shekara biyu da ta farko da ta biyu shikenan shekara biyu intaha wa qad intafa khilal as-sanatayn allatayn intazama fihima fi ma'had riyad al-ilmi kuma ya fa'idantu a cikin shekara biyun nan da ya haɗu da wannan makarantar Allah ya haɗa shi da wasu manya-manyan malamai bil ulama alladhina kanu yudarrisuna fihi hina dhaka da wanda suke karantarwa a wannan wurin wa minhum al-allama al-mufassir al-shaykh Muhammad al-Amin Shanqiti kaga wannan kadai ma haɗuwa da wannan ma babban abun nan ne ya haɗu da wannan babban malami al-shaykh Muhammad al-Amin Shanqiti wa shaykh al-faqih Abdul Aziz bin Nasir bin Rashid wa shaykh al-muhaddith Abdul Razzaq al-Afriqi kunjima rahimahumullah waɗannan ya haɗu da su a wannan jami'a don haka ya fa'idantu daga wurin sosai wa fi athna'i dhalika ittasala bi masahati shaykh al-allama bin Abdul Aziz bin Baz daga nan ne kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara bashi dama ya zo kuma farfajiyan wannan babban jijjigen malami a shaykh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala faqara alaihi fil masjidi shi ma ya zo wajensa ya karatu a masallaci ya karatun wajen Sheikh bin Baz a nan ya koyi sahih al-Bukhari a wurin wa min rasail Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah a nan ne ya koyi wasu takaddu manya-manya na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wurin bin Baz a masallaci kuji nan ya koya wantafa bihi fi ilmi al-hadisi kuma ya amfana da shi sosai wajen ilimin hadisi wa nazari fi ara'i fuqaha al-madhahib wal muqaranati bainahuma da kuma lura ko wato yin dubi ga ra'ayoyin malaman fiqihu na mazhabobi kuma daban-daban aka koyi fiqhul muqarana kenan wanda dole sai ka san fiqhun gidan kuma sannan zaka zo kai fiqhul muqarana ka karatu yana da marahil kenan wanda mutum ya kamata ya bi kuma ku duba wannan ba duk yayi hadda ne fa bayan aka yi wannan karatun tam saboda haka wannan shine saboda haka aka yi wannan wa yu'addu samahatu shaykh Abdul Aziz bin Baz huwa shaykhuhu thani akan lissafa cewa wannan babban malami mai daraja Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala shine malamin Salih al-Uthaymin na biyu fi tahsili wa ta'athuri wajen nemo sa ilimin da kuma tasirantuwa da tarbiyyar da malamin yake da ita ya koya da yawa thumma ada ila Unaiza sannan bayan nan ne ya koma Unaiza a shekara 374 hijiriya wasara ai yadrusu ala shaykhihi al-allama ya koma ya ci gaba da karatu kuma a wurin malaminsa bayan ya tafi makaranta yanzu ya dawo ba daga nan kuma ya koma ya fara rena malamin ba ko da ya je wannan karatun ya haɗu da bin Baz ya haɗu da waɗancan jigajigan malaman da ya dawo kuma ina ya koma sai ƙara dawowa farkon inda ya tafi wajen malaminsa na farko ko to kaga kenan zamu iya koyon wasu abubuwa da yawa kenan irin wannan saboda haka daga nan sai komo wurinsa ya ci gaba da karatu wa yutabi'u dirasatahu yana bin karatussukansa wannan intisaban fi kulliyati shari'a wajen jinginawa a wajen inda ake yi kenan wajen kulliyati shari'a allati asbahat juz'an min jami'atil imam Muhammad Saud al-Islamiyya yanzu a nan take ita ce ta wayi gari hatta nala shahadatul aliya ya samu shaida ta sam dololuwa a wannan makarantar ko ina ganin nan zamu tsaya mu bar shi wajen tadrisu ko shi kuma yanda yake yanzu ya fara karantarwa yanzu duk wannan shi a lokacin marahil na karatunsa ne yanzu sati mai zuwa in Allah ya sa muna raye sai mu ɗauki shi kuma inda ya karantar da ayyukansa da ya yi da ƙoƙarin da ya yi sannan da matsayinsa na ilmi sannan mu tafi mu je wurin wani kuma waɗannan dai duka ana yi ne saboda fa'idojin abubuwan da za mu koya ciki muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu su kuma ya saka masu da alkhairi na tafi bi hada سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقض ضمائرنا وحبب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا
واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا اللهم أغثنا اللهم أغثنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.